Eco Family. Ina gaida kai annabi ni ina gaida kai manzon tsira. Ina gaida kai annabi ni ina gaida kai manzon tsira. Wahidan alsamadin fari zanasa a cikin yaban alfarin dukannin kasa, wanda bai da tamka bai da kini gagar da gasa. Rabu tallafe ni na yau bai doji na martaba ga tudun tsira. Ina kai da kai annabi ni ina kai da kai manzon tsira. Mun ko salati gun mafakar kauni shugaba, ka sa alihi da sahabai da matan mujitaba a cikin salatinsa da abul abaza shugaba da dan wansa dan ummaji yali da barhama na mutudin tsira. Ina kai da kai annabi ni ina kai da kai manzon tsira. Zan baraka ba shaggibre ma ban baraka ba da jara zini na sharon musa babban uba lafiya mai ahalil baiti farin uba. Cewa na balaraba na da jaja mu je ka saye da bishira. Ina kai da kai annabi ni ina kai da kai manzon tsira. Gungure na zini da kai da diyar bayan nada dana Fatima masu mata a gaida saci ta. Bore na ganki na dinga yabanki na abida madare mama aliyun mula hasane ni yar gidan mariki da kubura. Ina kai da kai annabi ni ina kai da kai manzon tsira. Salamun alayka cikar matsayi arzikin mayaka, salamun alayka hadafin Allah uban mayaka, salamun alayka amincaccen rabu baka tamka. Kace da ni na zo in kai haka na tabbata ma'aiki na tsira. Ina kai da kai annabi ni ina kai da kai manzon tsira. Ina kai da kai manzon Allah ina kai da kai uban tausayi ya fi wa rahama san baya kai. Jikina da ruhan annabi fansa ne ga kai. Ina sallama sayyidil abu nurul huda manzon tsira. Ina kai da kai annabi ni ina kai da kai manzon tsira. Sha ambato sha bege abul fadima munzali shakira sha ne mama agun al'umma. Shagiran halittu sha wahayi